wa kada mun Allah ya kawo sheda ga mutane ala musulmi ba sa kawo nan su kale yace alastu bi rabbikum shin ba ni ne ubangijin ku ba kalu wala suka ce anta rabbuna kai ne ubangijin mu hakika sayyidina zalika mun sheda da wannan wala shahada sheda wa ku Allah ya qulu eh bil ya'i kenan wa taifun Allah taqulu fil mawdi'in cikin wannan wurare guda biyu ai al kufar dan kafare kansu su fada yau mal kiyama dan tashin kiyama dan kansu ce inna kunna an hadha tauhid ghafirina dan kansu ce ai mu ba mu san lokacin da aka wannan tauhidi ba la na arifuhu ba mu san shi ba to gashi kowa da kowa ko ya halarci wannan guri aw ya qulu ko kuma dan kansu ce inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afa tuhlikuna bima fa'ala al mu'minun aw ya qulu ko kuma dan kansu ce inna ma ashraka aba'una ai da man iyayen mu kakannin mu ne da iyayen mu suka yi cikin shirkan nan min qablu ayatin kafin mu su a wurin su muka gani Oku nazu da yace min bare mu kuma da man ƴaƴan su ne a bayan su muke baka da nabi sai muka yi koyi da su a fataliku na yanzu ubangiji ka azabce mu kuma fa alal mudulun saboda abin da masu barnan nan suka aikata min aba ina daga iyayen mu wanda bisa asisi shirka dan su ne suka asaltar da kafircin almana la yamkinuhum wato ma'anar wannan shine kafire kaga ba za su samu damar al-ijtihadi kawa hujja ba bi zalika akan wannan ma shahadin bayan da sun riga sun sheda ala anfusihim bi zakawun su bi tawhidi da kade ta Allah wata zikiri bi da wazantuwa da shi ala lisan zahibul mujati bisa harshen ma abocin mu zuwa shine manzo sallallahu alaihi wasallam qa'imun maqama zikiri wanda ya tsaya wato matsayin tunatar da sufin da su cikin rayuka ذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون ذلك نفصل الآيات بيّن آيوي إن بيّنها مثل ما بيّن الميثاق muke bayyanar su kamar yadda muka wato bayyanar lokacin da aka dawo alƙawarin nan da ya tadabbaru hadan mutane su yi tunani akan wannan wal'allahum yarji'una an kufrihim ko da ko da dan sa juyo daga kafircin su na'am alaihim naba allazi atainahu ayatina fan salaka minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin ya muhammad ya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ka karanta alaihim ai ka karanta al-yahud ai al-yahud yahudawa ka karanta musu naba ai khabar allazi atainahu ayatina wannan da muka bashi ayoyin fansa laka minha sai ya fita ya kubu daga wannan ayoyi da aka bashi kharaja bi kufri ya fita da saboda kafircin sa kama ta kalidi hayatu min yadda haka mai yadda miciji take saba daga fatarta oh bal am bin ba'ura shine bal am dan ba'ura min ulama ibani isra'ila ina daga cikin manyan malaman bani isra'ila sai la an yadda uwa ala musa aka roke shi addu'a ga nan musa ode ile shin aka hada gare shi tarashwa ta wani abu fada aye addu'ar fan qalba alaihi to eh wato sai addu'a ta koma kansa wanda la alsanuhu har yanzu sai zazzago ala sadarihi bisa wato kirjin sa to shi bal'amu dan ba'ura wato Allah ya bashi sanin littafai kadimai kuma Allah ya bashi sanin ismul azami sai zama yana addu'a da ismul azami din yana samun mustajaba to da yayin da annabi Musa sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar zai yaki jababurawa to sai su jababurawan nan sai suka ce Abu Musa fa mai kakkaifar addu'a ne ya ka ba ta kuma mai kakkaifan al'amari ne dan haka kai addu'a din da kai dan ba'ura kai addu'a saboda kai addu'ar ka Allah yana amsawa dan ya juya dan in yazo nan zai fitar da kanmu ya lalata mu ya bar mu kuma karkashin bani Isra'ila mu zama kaman bayi to dan ba'ura shi musu a ai ban isa ne wannan addu'a ba saboda annabin Allah da yake tafe da mala'iku ai ba za ta yi wani addu'a a gare shi ba to duk da gare sai suke ta yi masa naci suke ta yi masa naci saboda haka sai ya ce to zan nemi umarni ga ubangiji na dan ba in zai addu'a sai ya nemi umarni ga wajen ubangiji to yace zan nemi umarni ga wajen ubangiji na in ya umarci ne shi kenan
aka umarce da ya nemi al'umma a barci yakan yi akan umarce shi to da ya nemi umarnin ga Allah a cikin barci aka ce masa kar kai addu'an nan to sai ya ce musu to kun ga an ce kan da wannan addu'a shikenan dai basu bari ba suna damunsa da nashi suna girmama shi suna kankan da kai a gare shi akan yayin addu'an nan har yace to sai na sake dai addu'a sai na sake yin wato neman umarni daga wajen ubangiji na to shikenan ya sake neman umarni sai ga bai ga komai ba ba a ce masa komai ba to sai faɗa masa yace na nemi umarni ga ubangiji amma ba a ce mun komai ba sai suka ce a to ai ka ga yadda kai kenan da bai yadda kai ba ai da sai ka ga an ce ma kada kai kamar yadda aka faɗa ma da farko to shikenan dai ina ki sunan masa naci sai suka kawo hadaya suka bashi da suka bashi hadaya sai ce shikenan wato zai yi wannan addu'a to shikenan ya shirya akwai wani dutse hasban wanda shi ne dutsen da zai yi addu'a a kansa ya fara tafiya akan jaka jakar ta zai ta fadi sai ya bige ta sai ta tashi sai ta sake tafiya sai ta sake faduwa da shi sai ya bige ta ta tashi har Allah ya zantar da ita cewar sai ta ce ah ya kai dan kai tan ka daga kai dan ba'ura ai mala'iku ne suke tsare ni yanzu ya zaka yi kaje kai addu'a ga annabin Allah da kuma mu'minai bayin Allah shikenan duk haka amma shikenan zuciyarsa ta riga ta baci kafirci ya zo masa shikenan sai yake yadda da wannan magana sai juya kuma sai Allah ya saki wannan jaka sai ya tafi ya je wurin addu'a yana addu'a in yayi ta alheri sai ta koma wajen mutanen annabi Musa in yayi ta sharri sai ta koma kan mutanen nasa kuma harshen sai zazzago shi da aka ce harshen sai zazzago zuwa kirjinsa to shikenan daga nan sai ya ce musu to kun ga na rasa duniya na rasa lahira kenan saboda haka amma yanzu abinda zamu yi sai mu koma kan makirci kuma shi yace yanzu yanda za ku yi ku duba kyawawan mata ku ba su kayan talla su tafi rundunan nan ta bani Isra'ila idan sun tafi duk wanda daga cikin bani Isra'ila duk wani wanda ya kira ta dan lalata da ita kar ta ki ya ja ta wato sai ta yarda da shi rike nan suka zabi kyawawan mata a cikin su suka dora musu kayan talla suka tafi suka shiga rundunar bani Isra'ila suna cikin wannan runduna sai wani wato akwai wata na ce da ita kuski wanda yake suna cike wato Allah ya yi ta da kyakkyawar siffa to kuma shi kuma namijin ana ce da shi Zamri bin Shalumi ita ana kiranta kuski binti Suri ya Suri to shi ne sai kama ta kama shi wannan Zamri din ne kama ta zo wajen annabi Musa ya ce da shi ya Musa yanzu wannan fa duk abin da zan yi da shi sai ka ce haramun ne sai ce ai haramun ne ma ai ba abin da zaka yi da ita wanda ba haramun ba ruwanka da ita sai ya ce to ai ni ba zan yi da maganarka ba shikenan sai ya jata ya tafi ya je hemarsa ya auka mata shikenan daga nan wannan ne ya jawo aka sa wato annoba ga bani Isra'ila wajen 70,000 a cikin wannan rundunar suka mutu saboda ba'ura dan ba'ura da man wannan magici ya san in an yi wannan to Allah zai sanya abin nan wato annoba gare su to wannan magicin da yake nan fattabahu shaydan sai shaydan ya bi shi fa darakahu ya rizke shi fasara karinahu ya zama abokinsa fakani min ragawina sai zama daga cikin halakakku walau shi'ina la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wa taba'a hawi wa masaluhu kamasali al-kalbi in tahmil alayhi yalhasu tatruku yalhas zalika masalul qawmi alladhina kazzabu bi ayatina faqsus al-qasasa la'allahum yatafakkarun shin la rafa'nahu ila manazil ulama'i da mun so ai da mun daga kadan ba'ura zuwa ga maso kan nan malamai matsayin malamai